Jama'a barka da zuwa makullin gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan amfanin taura ga lafiyar ɗan adam. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin ingantakewar zamantakewar aure. Sannan da masu bukata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayoyi kamar yadda muka faɗa muku. Amfanin taura ga lafiyar ɗan adam. 'Ya'yan taura, ana jika 'ya'yan taura guda 7 da ruwa kofi ɗaya. A garwaya a tace a sha sau 2 a rana zuwa kwana 3. Yana wanke mara, yana maganin cushewar ciki, yana ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam, yana cike da sinadaran vitamins da sauran sinadarai masu yawan gaske. Ganyen taura, ana shan garin ganyen taura cokali 1 a shayi ba madara ko a ruwan ɗumi da zuma sau 2 a rana zuwa kwana 5. Yana maganin zazzaɓi da kasala tare da wartsakar da jiki. Sassaƙen taura, ana shan garin sassaƙen taura cokali 1 a nono ko kunu sau 2 a rana zuwa kwana 7. Yana maganin basir. Saiwar taura, ana dafa saiwar taura tare da kanamfari a tace a sha rabin kofi sau 2 a rana zuwa kwana 7. Yana maganin ƙarfin maza. Jama'a Allah ya sa mu dace, a tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin gida, ta ku ce.